ƙwanƙwan mai sallama ƙofar ɗaki nonon fuskar kakar in yi mafarki ba zan barci ba sai na kalle ka. Tsikar jikina mai zillo kai dai sabon wata ne sha kallo tauraron zuciyata ya bullo haske nai sai ina kare fuska. Ga tambaya ta mai ƙarfi amsar sai mai tunani mai zurfi yaya kure da san bashi da ƙarfi ya gurfanar da zaki ba shakka. In ɗan faɗa ko a'a to in kun bangari ita ce sa'a aure na da kabir shine sa'a Allah ya bani sai ku yi min barka. Domin na san ajina ya kere ni dai aigunsa yawa na kare in an koshe shi sai na kakkare an ban lambar yabo kan ƙaunar ka. Gwanar 'yan girman kai sai in ce kan miji ba na san kai aini dai kan masoyi na kai sai na bayar da kai na ba shakka. Kwasu da kwalisar mata kwantar da hankalinki matata domin na baki dukkan yardata ba hijja sanni ya mai jarin mata kyakkyawa mai mutunci ba shakka. Ba don komai bana ke kaunar ki ni dai kin mai da ni dan lelanki kwalli ke za ki shafan da kanki ko sarrafe na yi sai kin min kuka. Ni in babu tulci zan yi ba zan ce baki min da'a ba hijja san baki min laifi ba kimarki gare ni sai san baraka. Don haka je ki kwanta ki barci ni dai na baki dukkanin yanci. Sai na
kai barci bar ma ka gani in kunna ma fanka. Kwanta barcin kashi ne barci na. To na kwanta ki dai kauce kaina. Na kyale kana tafi ɗakina na san dai lafiya launa barka. Kwankwan na yi sallama ƙofar ɗaki nonon fuska kar in yi mafarki ba zan bacci ba sai na kalle ka.